kai wanga mina na kashi wanga wuri ka to ka aje abu haka kamar mahaukaci ayo ku samun can kai idan ya yi zahi wallahi ka yayi cikin ne wai ka zo za ka takura mun ina cikin wani hali ha to ku da ma ai hannun nan ba ku wani shiga te ku je kuna su yara din ba son ku shi an matsala ku wallahi shi yasa ga nan duk wata munafika da mai dan yawo da hijabi nan ba aure da ita ni wallahi mama ne ni wa ka ji kai ka so a ga kuka ayo abinci to ka sa kudin wai ba wata haraka da yadda za a dan daddafa mu samu ko ga dan kwaki ai kai harakoki ma akwai so in za a daddawa ba ma dawa za a yi ba har damewa sai an yi ko kuma ka je ɗakin tsohuwa ka samu mana ne a'a wallahi ni ne ban zuwa ɗakin mama ta in ce in samu na 100 ta to an yi ma in ce ta ce in shiga ɗaki in shawara da ranni ne wallahi ban yadda kai hankali amma baka da jin a'a ba yi wani gaci ba mutuwa na gaci ne ayo waya ina tambaya ka ne kana kokarin kare to kai in banda kana mana ya zaka ce wani tunda mai hatan doko naira 100 kai ba ka zaka ta ka doko ko aka yi ka banda waye magana ba za mu gane yi magana yan sanda ni ka so mai da duka take duka na za ni kuma ta ran sai take lallashi na take cikin aljanna take sani tana lallashi na ka gane ko na ga dai abin nan ne bakar magana yanzu dai ba mu kan wani abu ja ma zai ma wallahi ba mu kan wani abu sai ma na ma ja to mu ba wannan magana mu batta kana banza ni da na ce ma yunwa nake ji to ka je ko kanzo ne da Allah ka ne wallahi ba kanzo ba ko karkare ba ka samu wallahi ayo in kana iya hakuri ka tashi ka lalaba ka ce can ka yi aikin jobo ka samu kuɗi ko ba ka yi wallahi kai a cikin can ta bari ma kana da mutunci kuwa anya ba mutunci ba imani ba bane wallahi irin ku da ba ku tausayi ba to sai me yawan wani to samu mai kari ba ka wani da Allah tunda ba ka ba naira 50 nan barin ta shi gaba na yi wata naira 50 to ba ka kai mai ita Allah